lamarin rayuwar nan. Allah ya kara ma annabi daraja. Amin. Allah ya kara ma annabi daraja. Allah ya kara ma annabi daraja. Malam salamu alaikum. Ya da muna mana fa alhamdulillah. Alquran. Wanda ya shuka ba da kafuru. Kuma Allah wadaran maki. Amin dan alquran. Allah ya sa ibai. Amma abu. Wato kun san abin da yake bani mamaki? Yanzu wato rayuwa dai ta riga ta tsananta. Mutane in banda neman hanyar da za su halakar da kansu ba abin da suke nema. Kaga da shi halak. Shi yake wayan nema. Haka ne. Haram ga ta nan ba na hada. Haka To amma yanzu gaba ɗaya haramun ma muke ta gudu mu kama ta gudu. Kai ni fa yanzu wallahi yadda nake ko. Alquran ka zubo da kuɗi ba zan iya ce maka malam ga kuɗin ka ba. Allah kuwa alquran nan lalle da kafa kana wucewa. To ba wannan ba. Ba wannan ba. To wani mutum nan unguwar. Ai ka malam Jibo. Malam Jibo. Malam Jibo. Wallahi kenan. Kai ka san abin da ya faru a kanka? Tashi neman wurdi don neman duniya. Kana ji? Zai samu aljani dama an kane wuridin wai aljani ne zai zo yana neman arziki. Aljani da ya zo abin ba abin dariya fa. Aljani da ya zo sai ya ce ma Jibo me kake so? Maimakon ya ce arziki sai ya ce aski. Allah wa daransa kuwa sakare ne sha ne mana rabo wallahi da to tsoron me zan ce to wallahi tunda na kira shi ne zan iya tsayawa ga mai abin da nake so kai kulu ka sai na aljani ke zo mutum kuwa haba tunda ba za ka gigice ba ka sani ba haba na lambu in ba sa ba idan ba ya ka tafi da guwa kasba ga Allah ina ne ake samun wurin nan ni wallahi na jaraba alquran wani malami ne iya nan a kabin giro jaraba za ka yi nan kwarai kuwa alquran kwarai kuwa kai yana da bada yana da bada to ya kare to Allah ya kiyaye kaga ta wala ba ka ga yaran uban sa mai fama yake da shi mara kunya banza mara kunya mu gashi ne ba za ku ban katuwa neman minti ta daura sama ta daura kasa sai mun tsayuwar mashi ta tsaya tek ina cikin wannan al'amari sai na ji labarin ka ya sa na zo amma ni ka san kin kwanta min mugun kamu yawa saboda haka dan Allah da annabi a taimaka mun duniya ne ta mun daurin neman minti ta daura sama ta daura kasa ta mun tsayuwar mashi ta tsaya cek na haɗe da kinko bana na haɗe da kinko kai alkuran taimakon da ai tabbi ka san talauci in tsayawa wallahi baka cika addini daidai tun kafin ka zo na ruhanin sun gaya min abin da yake tafa da kai to na kyale ka ne don ka min ƙarin bayani kana jina zan baka wurdi to kai amfani da shi in Allah yarda in kai shi daidai to za ka ga kuɗi na zuba sha Allah kana jina na wurdin na'am ka ce ya raka ya'i daya ya fata ya'i biyu ya baje ya'i uku har ka yi shi daidai wato ya raga ya ilu ya fata ya ilu ya fata ya ilu har ka rike wannan wurdi ya so fata kenan za ka ga kuɗi na zuba ka in har ka tsorata na'am to za ka haukace a tabi to ni da to na gode liran ku Allah karkiwa mu ci nama ba amma Allah karkiwa mu ci nama ba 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 kai yake assalamu alaikum ya gani lafiya lau ka ga cikin zafi da kace min Allah ya karkiwa mutum sai na ji gaba da duniya ba wannan nake kauna irin ka alquran kan ni ba ga gani ba alquran na kosa jiwa ta mutu na san da ni za alquran na san da ni za Allah sunan wani munafiki a Kano mai wai shi za a yi badali ba da bayan da fito ba wajen boka nake ko ya bani wani wuri da kuɗi zan ras kai kaga dogon baki a je wai qur'an kai Allah zuba mu muni a baki wai bakin ni fa so da na taba kallon madubi zan hawa ta ba hulun wani gari nan kasar Kano ina kenan ka cakko wai da wani garin zaka fita daga Kano wai shi zaka yi Kaduna wai shi turoma sai dai Allah man hanci ba laifi yawa ba laifi yanzu wurin nan na kuɗi ne kuma tun auren ne mafarkin ma ne kuɗi lafiya tsaf ba ni sha wurin ya ka bani kuɗi zan yi tsaf sana lai dan batal sana lai dan jiro banka ban na baka sha
kuma gaba ɗaya daga lokacin da ya bani ne mafarki ga na faɗa amma ne mafarkin ne kuɗin to dan uwana na'am dama an ce abin da so dan uwanka abin da kake kuma kake so kwarai kwa ba ni dan Allah a'a ka wannan karan dai za mu dan sha bamban to dai wannan karan dai kam gaskiya sai dai ka je ka nemo naka amma ni ka a ina ne ga mun gurin kai dai ka bincika naka bangara a'a to sai ka ce daidai guri kaza ni na layi kaza dan girman ban ga mun amma lalle to ba kana bakin cikin giwa ta mutu kenan a ragura kai ka san ko in ne kuɗi jar dan girman ban ga mun a'a lai za ka ban mata ko yau kuma in an samu kuma da ba za a rabu ba shi ba hannu dan uba na ai dole ka ci a ba hannu kai dan girman Allah ga dan Allah ga kai ina dan ba ga jaka bi ya jaka bi ta riga ko ta kuɗi ta kuɗin jaka biyu ka ga 400 ke rike abinka na cike ma kai ta tafi lissafi daidai da kawo din girman Allah dan annabi ba nan mana kai bokan nan shaiki kuɗi ruwa ba za wai a ina yake a ina ne ba nan mana a ina ne la ila illallah kura ke kai Allah sarki garin daɗi ba kusa ba wai an gula ta leƙa masa amma kai ba za ka leƙa ba kai na duk bayan na duk ɗaya ne da ni da kayan wajen di tusa haka ne fa to ba ka gaya mu alƙur'an shi kenan ni to ka da talauci yanzu ɗaya muke da ƙaruna dan Allah ka ni sana a ciki da na san kai ma an ka samu yawa a ina ta nimu na hanyar gidan su murga ya alfanda ina da gidan kwamfuta nan yana nan ta ɗan gefe kaɗan nan haka da yan takalma yawa ofin kwamfuta inda ya a ringizo nan dai wajen kahiya dai wajen shef mai fiya hota na Ibrahim Tayo Road. Ka to ba? Ai sai ka ce mun turmi sheke. A shek mai fiya hota. Ka ce mana mutumin mu. Mutumin nan. Ai ni. A shi hada ni da shi. Mutumin na ya razana ni. Kai. Alƙur'an na je da yar mota ta yi cika min bud da fiya hota. Dakkat. Allah ya kai ni jakshin na ringa bai yan fiya hota shi. Allah sarki. Ka san sunan yanzu? Wata bot. Kai. Alƙur'an. Allah ya kai. Ai sunan sa shak wata bot. Allah ya kai. Na gode ba. Wannan kaga Allah ya kargiwa. Na'am. Aka ci nama sai a kira shek mai fiya wata kwarai kuwa wato wata din ke kaga sai a dora da ruwa yanzu gaya za shi ya wadatar da su da ruwa suna wahalar ruwa ai zai gabatar ai ya je zai ba su ruwa suna wahalar ruwa kai ai ta kare daga bada ta kare amma Allah ya taimaka kwankwasa ya ce a sai tanka kai Allah sarki kada ba sai tanka ba banna da kai rogon ma ba zai haku ba to rogo ya ciwu ba ruwa ne ka gani a to nagode fa ya kace ya ilu ya bugu ya ilu ya kace ya ilu ya bugu ya ilu ya daga ya ilu ya fata ya ilu ya raga ya ilu ya tafata ya ilu ya daga ya ilu ya biji ya ilu ya ya tafasa ya ilu ya fata ya ilu ya zaga ya ilu ya bugu ya ilu ya bada ya ilu ya abu ya me kace ya me kake so hanya me kake so hanya me kake so hanya